Ken kira an sawa dan bura uba ni sha tambayan mutanen Gombe ni sha Allah ya isan mutanen Bauchi ni ba ni amana sai da gimbiyan marban Gombe Ummi Salma dan kutuma durun ta kira ni na amsa ina zuwa sai na zo ko yanzu wallahi ni ba kare da ce sai daga fa mu sha ruwa dan kutuma durun annan kayya ko yanzu dan bura uba shin tafa ina suke neman mu nike da kuyakuyan kura masu kata manyan nama dan bura uba to da gudu jibrin shirgi sha Allah ya sa abokan gabaki gurusa maza gudu fa dan bura uba sarkin yakin adan kwata sarkin yakin malama mai kifa da gimbiyan marban Gombe dan bura uba kura angon Faisa ta dan bura uba kowa ya dame mu Allah ya dame shi nake ni ma hukaciya dan bura uba na gindin dutse dan bura uba kowa kashe kai wani tawara gudu wani tauka tawara gudu ya saka tawara gudu nani ale dan bura uba tawara gudu na zurfadi dan bura uba tawara gudu dan bura uba Umar dan Koram yaro baya zuwa frosan kwana ko yanzu dan bura uba kowa kashe kai wani sai na kashe kai wani da karfe dan kutuma duruwa ni ma hukaciya sai na kasa jibin tinkin me dawo matasan Bauchi kai ya sa dan bura uba waye dame ku mu dame shi babu wallahi ba kare akwai siyawa ayya mu da Allah ya biya in ya biya ya ƙara biya dan bura uban nan zaki kina gida ina tare miki yaki waye dame ki dame shi yaron da yace baya yin ki ba ma yin sa dan uwar mamanta kowa ya ki ganin ki mun ki ganin babansa yaro ya so ki mu daga masa kafa ba me daga masa ayya mana sumayya kuma durun kwan yaro mu ake gudu mu muke bugewa a ce roka ne mu ake gudu mu ake tarasuwa a gaba ki gudu sa abokan gaba ku gudu ka bewon kanka bari ba mu fito ba sai da muka shirya ki gudu sa gudu mu ake gudu a taras akan hanya wannan daidai ki ji dadin ki hutu na ji ki jahila sumayya ni kura ajiya